malam haɗuwa da Allah dole da ne mutum, dole mutum ya tsaya, dole mutum ya tsaya. Wani abu ne da ba a sake ba da wani chance, in ka tafi ka tafi kenan. Kwanciyan kabarin nan sau ɗaya ne, kwanciyan kabarin nan sau ɗaya ne. Wani daga cikin magabata lokacin da ajalinsa ya zo, jiki ya yi nauyi, sai ya fashe da kuka. Yana kuka, almajiran shi suka ce ala gafarta mana, yanzu kuma kenan kuke cin irin wannan kukan, to ina ga mu? Ya ce musu wallahi ni ba kukan mutuwa nake ba. Ya ce amma dai jikina ya ban, yau zan fara wata tafiyar kuma tana da nisa. Ya ce guzirin da na rike a hannuna kuma ɗan kaɗan ne. Ya ce musu yanzu wannan ba abin kuka ba ne? Suka ce abin kuka ne. A ranar ya mutu, yau ya fi sama da shekara 1000 a kwance a ƙasa. Wannan kwanciyar in baka mata tanadi ba, rai ba zai ɓaci ba? Zai ɓaci. Wannan kwanciyar in baka mata tanadi ba, rai ba zai ɓaci ba? Ka zauna ka yi tunanin shiga kabari, ka yi tunanin yadda za a watsi. Alhaji na kwance a kabari ana fada a gida akan motarsa, yana kwance a kabari ana fada akan filinsa, yana kwance a kabari ana fada akan raba gidansa. Shi yasa annabi ya ce wanda yafi kowa wayo, yafi kowa wayewa, aktharuhum lil maut dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Wanda yafi kowa yawan tuna mutuwa, ka dinga tunata. Allah ne ya bada lasisin ka dinga tunawa, ka dinga tunawa. Yadda za a dauke ka a makara, ka dinga tunawa. Yadda za a sa mutum a kabari, ka dinga tunawa. Yadda za a yi tashin alkiyama, ka tashi, ka dinga tunawa. Za a kai ka a tsayi da kai a gaban Allah, ka tuna, ka tuna. Annabi ya ce a cikin hadisi, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu ɗaya daga cikinku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu ɗaya daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, ba dan tarjama tsakanin su, kai tsaye. Idan wani laifi Allah ya hana baka bari ba, Allah da kansa zai tambaye ka, me yasa na hana ka baka bari ba? Fayanzuru ila aymana minhu, annabi ya ce mutum zai kalli hannun damansa, gefen damansa, fala yara illa ma qaddama, iya abin da idonsa zai kai kawai ayyukansa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya juya ya kalli hagunsa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai aikinsa. Haka idan aka tara aikin mutum, za a sa shi a tsakiya. In ya waiwaya dama zai ga aikinsa ne malala, in ya waiwaya hagu zai ga aikinsa ne malala. Yanzu bai ne idan ya kalli gaba gare shi, fala yara illan nar tilqa a wace, ba abinda zai gani. Annabi ya ce sai wuta kawai tana jiran ta kai mishi hari. Annabi sai ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ku kare kanku daga wuta ko da tsagin dabino ne. Sadaka ɗaya daga cikin kariya da take yi shine tsare mutum daga wuta. Annabi ya ce ko da tsagin dabino, ba guda ba, tsagin dabino, annabi ya ce zai iya baka kariya daga wuta. Jama'a mun fahimta? To tuna wannan shine hankali, tuna wannan shine hankali. To amma yanzu wani shi hanyar neman abincinsa ma kidnapping yake, ya kama musulmi dan uwansa ya kai shi jeji ya tsare shi. 'Ya'yan mutumin nan suna cikin bakin ciki da takaici da kuka, matansa suna cikin takaici da kuka, masoyansa suna cikin damuwa, ba su bacci, shi kuma yana jira a bashi miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, man ashara ila akihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anuhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Annabi ya ce duk wanda ya nuna dan uwansa da makami ba ya harbe shi ba, ka daga bindiga ko kifiya ko wuka
ko abin hawa sabon Allah ne kamar mutum wasa da shi, kai kansa da mashin ko mota za ka mishi wasa. Annabi ya ce duk wanda ya nuna dan uwansa da makami take mala'iku suke tsine mishi albarka. Annabi ya ce kuma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ina dai ƙarshen wasa kenan, kasan dai ba zai kashe ƙaninsa ba, to ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Annabi ya ce daga lokacin da ya nuna shi da makami, kasan ko danko wani sai ya ja kamar zai harbi mutum ko, to yana jan dankon nan akan ɗan uwansa, mala'iku da su fara tsine mishi albarka. Ina wadda kuma shi ba da wasa yake ba da gaske yake. Waɗansu da aka kama aka yi kidnapping ɗinsu aka sake su suka dawo, a cikinsu akwai mutum biyu da aka kashe. Suna tafiya ya manyanta, an yi tafiya kusan awa 5, ya ce musu ya gaji, suka sa bindiga suka harbe shi. Suka ce a cikin hukuma akwai wadda ya gaji, suka ce aje can ma wata mata ta kasa suka harbe ta, aka ci gaba saboda suna so a basu miliyan 2.